Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan wada abokai barkamu da kasancewa da ku da haka. Yau insha Allah zan nuna mana hanyoyin da zamu yi mu koyi wato search namu kenan. Son dawa muna yin searching a YouTube ne ko a browser mu ne ko kuma irin browser kaman irin a misali ce Chrome ko Opera, to za ka kalli dai duka yana ajiye mana wasu history, wato duk abin da muke searching zai ringa ajiye mana shi a search history mu, za mu ringa kallo. Wani ma in ya shiga ya karbi wayan ya shiga wannan wajen browser ko kuma ya shiga wannan website din, zai kalli wannan history search din da muka yi din. To insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da zamu yi mu sa wannan history namu ko kuma wannan history namu bare ma zo na ba za mu sashi a private, bare ma zo na a wannan wajen da kake kallo ba, kawai zai zama babu wannan history da muke search din. In muka yi ne a kowane lokaci zamu iya cirewa, ko kuma duk abin da muka yi ne muna so mu yi search a buɗe zamu iya sashi a private sannan mu yi search namu ba tare da kowa ya gani ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan waya abokai. Sunana Android Robot, wato sakakon Android. Idan kana buƙatar ka san abubuwa da ya danganci Android, ko kuma kana buƙatar sanin abubuwan da Android zai iya ko kuma za ka iya da Android, wato ni da na yawan subscribe a Bono Play Tricks domin kasancewa da mu koyaushe. Mun gode. Abin da zamu yi da fari zamu zo mu shiga wato inda muke so mu goge wannan history kenan. Bari mu fara yi ta YouTube kenan. Bari mu shiga YouTube mu duba search namu, kafin nan kuma nuna mana hanyar da zamu bi mu goge. Zamu zo mu taba kan search namu. To kun ga wayannan abubuwan da muka yi search gashi nan sun ajiye mana. Kuma kowa ya karbi wayan mu in ya shiga zai kalli duka abubuwan da muka yi search. In ma da ne zai iya scroll up ya ringa dudduba su gabaki daya, ko kuma ya scroll down ya dudduba su gabaki daya. To in ba mu son mutum ya kalli wannan abin da zamu yi, kawai zamu zo wato idan wajen alaman email namu na saman nan gashi nan mu kun ga shi anan. Muna tabawa kai gashi nan ya bude mana waje kamar haka, sai mu zo nan layi na biyu kenan, mu wuce kan email namu sai mu zo layi na biyu gashi nan turn on incognito gashi nan wannan, sai mu taba kai. Muna tabawa kai zai dan yi sacin kadan gashi nan ya kawo mana gashi wajen alaman email namu kun ga alamun wannan glass din ya shigo da wannan hulan na incognito kenan, ya nuna kan cewa yanzu ya riga da yawo. Sai mu zo mu taba wajen search namu. To kun ga muna taba wajen search namu kun ga ya canza mana fasali, ya nuna mana kan cewa wannan zai tsere mana da wannan history search namu ba tare da kowa ya kalla ba. Muna cikin incognito. Abinda zamu yi sai mu zo yanzu a misali bari mu yi searching in YouTube. Muna searching na YouTube. Yawa ga bidiyo zamu iya kallo, zamu iya wannan duk dai komai normal kamar yadda zamu yi wannan. Sai da amma in muna incognito ba zai yi mu yi subscribing din mutum ba, sai dai in mun fita a incognito ko kuma in zamu yi like zai hana mu. Kamar yanzu ga misali ga subscribing din muna dannawa kai kun ga ce mana turn off incognito, to sai mun yi wannan turn off din kafin nan zamu iya subscribing din mutum, sai mun cire shi a wannan history search din, private search din kenan. To mu da yake ba cire shi muke so mu yi ba, shikenan mu riga. To kun ga yanzu gashi dai mun yi searching. Kun ga da muka sake dawa zamu yi searching, kun ga babu wannan history search din. Bari mu cire shi yanzu kuma ku gani. To kun ga muna cire shi sai mu dawo wajen search namu nan. To kun ga gashi nan search namu abubuwan azan namu ne wanda muka yi searching yanzu na YouTube din nan babu shi. To kun ga mun riga mun sashi a private, zamu iya search din koma me ba tare da mutum ya sani ba. Kafin nan bari mu shiga browser mu kuma in nuna mana hanyar da zamu bi shi ma mu boye a cikin browser mu. Da nan ga kaman Chrome namu, muka shiga Chrome namu. To muna shiga Chrome namu shi ma muna taba wajen search. Kun ga gashi ya kawo mana abubuwan da muke yawan searching. To abin da zamu yi muna son mu yi searching wani website, kafin nan kuma ba mu son wani ya kalla ko wani abu makamancin haka, sai mu zo mu danna akan wajen alaman nan. Yawa muna danna akan alaman ɗigo uku nan, gashi na alaman ɗigo uku ya kawo mana, sai mu danna akai. Muna danna akan alaman ɗigo uku nan, sai mu dan duba shi a hankali gashi nan. Kun ga yana sa mana new incognito tab. To kun ga muna sa incognito, kun ga gashi ya mana dat din wannan search bar namu ba. To kaga sai mu yi search din ko me muke so ba tare da ya ba mu matsala ba. To kun ga muka yi search incognito ba mu da wannan matsala. Kun ga zamu yi search din kuma me muka ga dama ba tare da ya ba mu matsala ba. Kun ga wannan hanya zamu iya search mu komar shi, zamu iya search dai komai namu dai as private kawai, ba mu da matsala ba tare da ya ajiye mana wani history ko wani abu makamancin haka ba. To abin da zamu yi muna son mu fita kawai daga mun yi haka, sai mu dawo new tab, shikenan mun riga da mun cire shi a wannan incognito. Sai dai muna so mu sake sawa. Ga masu amfani da Opera ma bari mu shiga Opera, su ma nuna musu hanyar da za su bi su koyi wato irin wannan
sashi a wannan private din ba tare da ya ba su matsala ba. To sai mu shiga kan Opera mu, da yake mu gashi Opera mini ne muke amfani da shi. Bari mu kulle wannan incognito namu na wancan browser before. Yawa yanzu kun ga muna tabawa already automatically ma mun riga da mun kulle shi na cikin browser mu din. To yayin da kake amfani da Opera kana so ka sashi wato a private din, abu mai sauki da zaka yi kana zuwa wajen inda yake tara ma tab din kawai kana tabawa kai inda zaka yi clear tab naka. Sai mu zo mu taba kai, muna taba kai ga wajen private a nan wajen, muna taba kan private sai mu zo mu alaman plus gashi na kasa muna taba shi kenan. To yanzu shi ma zamu iya search namu wato as private kawai, ba mu da matsala, duk abin da muke searching ba zai nuna ba. Wannan kaga hanyoyi masu sauki ne dai wanda na nuna mana, ko ina dai zaka iya samun su, amma dai wannan na nuna mana ne kawai hanyoyi wanda suka fi kowanne sauki saboda kowa fahimta abin da kyau sosai. Da wayanda ba sa son amfani da irin a ringa kallon history su ko da yaushe, su ba abin ma da suke so a kalli history su komai suke yi. To insha Allah in dai har kuka share wannan bidiyon ku kamar danna mata lakin, wato akwai hanyar da zan nuna muku hanyar da zaka bi kawai email naka ne zaka riga duk inda zaka shiga kawai zaka cire ma wannan history kawai, duk inda zaka shiga ko YouTube ne ko wani browser ne, in dai har yana amfani da email kawai dai ina ne dai in dai har ka shiga kawai wannan in dai kai sashin shi email din ba zai taba ajima wannan sashin ba, zaka saita email naka ne a wannan clear search din kawai. Shi kawai duk inda ka shiga ba zai ajiye masa, babu website din da zaka shiga da email naka wanda ka saita wannan abun kuma ya ajiye ma wannan search na gaba. Kawai duk inda ka shiga kana fita wajen kawai automatically search din zai gogu da kanshi. Ga masu bukatan irin wannan bidiyon sai ku danna mana alamar like, sannan kuma na share zuwa ga yan wada abokai. Yadda wannan bidiyon ta samu daukaka insha Allah za mu kawo muku wancan, amma gaskiya wannan ba ta samu daukaka ba, gaskiya ba za mu kawo muku wancan ba. Sai ku daure ku daddanna mana alamar subscribe kuma na share bidiyon ya bazu, in bai bazu ba kun ga ba za mu kawo muku wancan ba, saboda wannan din ma mun ga ba ta tafi ba. Mun gode da kasancewa da Borno Free Tricks, mu haɗu a bidiyo ta gaba. Subscribe to my channel and press that bell icon so you never miss any new updates.